أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد bin Abdullahi al-Amin wa ba'd. Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon zango na sira da kissar sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara musu albarka da daraja. Yan uwa masu albarka, insha Allah a wannan darasi na wannan rana mai albarka ta Juma'a za mu kawo muku kissar Sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib. Allah ya ƙara masa yarda da albarka. Allahumma amin ya hayy ya qayyum. Asalin sunansa wato shine Hamza bin Abdul Muttalib bin Hashim. Ana masa laƙabi da Asadullah, wato zakin Allah, da kuma wato Asadu Rasulullah, zakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Hamza bin Abdul Muttalib yana dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kasancewa yana ɗaya daga cikin 'ya'yan Abdul Muttalib, wato kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Kuma wato shayarwa ta haɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam da Hamza bin Abdul Muttalib, saboda kafin Halimatu Sa'diya wato akwai Suwaiba maulata Abu Lahab. Akwai Suwaiba wato baiwa ce a wajen Abu Lahab, ita ce wadda ta fara shayar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin Halimatu Sa'diya ta shayar da Annabi. Abin da ya faru shine Suwaiba ta fara shayar da Hamza bin Abdul Muttalib, sannan kuma daga baya ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da Hamza ta hanyoyi ta hanyoyi biyu kenan, ta hanyar shayarwa da kuma hanyar yanwantaka ta jini. Wallahu ta'ala alam. Hamza bin Abdul Muttalib wato ya halayensa wato kafin ya shiga cikin musulunci mutum ne wato dama jarumi ne, ƙaƙƙarfa, mai girman mutane, mai daraja mutane, mai wato ƙoƙarin ganin cewa ya kauda duk wani zalunci tun kafin ya shiga musulunci. Kuma mashahudi ne wajen farauta da kare mutuncin mutane. Ya kasance wato cikin manyan jaruman Qurayshawa. Wato Hamza bin Abdul Muttalib daga cikin dalilan da ya sanya ya karbi musulunci shine Hamza bin Abdul Muttalib wato ya musulunta shekara ta 6 bayan fara yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi. Kuma dalilin musuluntar shine akwai wata rana da Abu Jahal, Abul Hakam ibn Hisham, ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a kusa da Ka'aba. Annabi ya zo wucewa, sai Abu Lahab wai ga wasa kenan, kawai sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai ya juya ya fara maganganu, yana ta faɗar maganganu na rashin girmamawa, na rashin ladabi. Da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai kawaici da kuma shiru da kuma sun koyar da kai a kowane yanayi. Annabi bai ce masa ƙala ba, Annabi sun koyar da kansa, ya ci gaba da gaggaya masa maganganu. Annabi ya wuce sai tafi rabu da shi. Wato ana yin haka sai wannan abu ya kasance a gaban wata baiwar Allah. Sai bayan wannan waƙi'a ta faru, sai ga Hamza bin Abdul Muttalib ya dawo daga wato farauta. Kawai sai matan nan ta kiran shi da ke cewa, ya Aba Umara, ka san yanzu na ga wato Abul Hakam ya zazzagi ɗan uwanka, ya ci masa mutunci. Ya ce waye? Muhammad. Ya ce Muhammad. A cikin fushi da ɓacin rai, Sayyidina Hamza ya nufaci inda yake kai tsaye, ya je kai tsaye fuskanci Abu Jahal. Ya ce, kai ka san cewa ni ma ina addinin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokaci a wata ruwayar, Hamza bin Abdul Muttalib yana cikin fushi da abin da ya yi wa ɗan uwansa. Hamza bin Abdul Muttalib ya kai masa duka, ya kai masa naushi, ya mare shi da hannu. Hamza bin Abdul Muttalib a lokacin babu wanda ya isa ya tanka mai. Dama ya kasance mutum ne wanda duk magana da zai ba a tsayawa a ce za a tanka mai, saboda jarumi ne, an san shi kwarai, sun san shi sosai Quraysha wannan. Daga nan Hamza bin Abdul Muttalib ya juya ya nufaci inda gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, ko kuma in ce Darul Arqam, inda wato sahabbai suke haduwa, suke tattaunawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam kan abin da ya jibanci musulunci.
Hamza bin Abdul Muttalib yake gaya annabi sallallahu alaihi wasallam la ba'sa alaik, yake tausansa bisa cin mutunci da rashin mutunci da Abu Jahal yayi masa. Hamza ya toshe shi. Hamza bin Abdul Muttalib a lokacin ya kalli annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, lalle na shaida babu abin bautawa da gaskiya face Allah, kuma kai ma'aikin Allah ne. Allahu akbar. A lokacin musulmai sun yi matukar farin ciki, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, su Umar, su Abubakar, su wato da sauran dai sahabbai da yawa sun yi farin ciki matuƙa ganin cewa Hamza bin Abdul Muttalib ya karɓi musulunci. Wannan lokaci ya kasance wato lokacin da musulunci ya ƙara samun ƙarfi da kuma wato yanci na wato bayyanar da wannan addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam hakika yana ƙaunar Hamza bin Abdul Muttalib, kuma Hamza bin Abdul Muttalib yana ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa yarda. Hamza shine wato shugaban shahidan aljanna, inji annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bashi wato girma da matsayi wato saboda tsananin kare addinin Allah da kuma jarumta da gaskiya da aminci. Hamza bin Abdul Muttalib ya yi yakin Badar. Hamza yana cikin wato gaba-gaba na wato dakaru ko in ce komandodi na wannan yaki. Ya kashe manyan kafiran Qurayshawa, ya nuna jarumtaka da ban mamaki a wannan lokaci. Wannan ya ƙara wato wannan dalilin ne ƙara sanyawa Qurayshawan garin Makka suka tsane shi sosai, suka ƙara nuna masa tsana. Bayan wato Hamza bin Abdul Muttalib ya fito yakin Uhud, Hamza bin Abdul Muttalib ya yi shahada a yakin Uhud. An kashe Hamza bin Abdul Muttalib kisan gilla ta hanyar wani bawa wanda shi ma daga baya ya karɓi musulunci sakamakon imani da kuma tsoro na kullum tunani ya kashe bawan Allah wato Wahshi bin Harb. Wahshi bin Harb an masa alƙawarin yancuwa, kuma shi dama Wahshi wannan yana daga cikin muradinsa na samun yanci, domin yana so zai yi aure, baya so ya kasance ya aure ya haifi 'ya'ya a matsayin bayi. Wannan shine wato burinsa. Sannan kuma Hindu bin Utba burinta ita kawai shine dama ta kashe Hamza bin Abdul Muttalib, saboda Hamza bin Abdul Muttalib shine ya kashe mahaifinta. Ta yi wato Wahshi alƙawarin abubuwa daban-daban. Bayan alƙawarruka da aka yi wa Wahshi bin Harb na wato kyaututtuka da aka yi masa na inda ya kashe Hamza bin Abdul Muttalib, kamar da na faɗa, Hindu bin Utba ta ce za ta bashi sarƙoƙinta da abubuwa, ita dai kawai kashe mata Hamza saboda takaici na cewa Hamza ya kashe mahaifinta. Wahshi bin Harb ya fito fagen daga lokacin da ake buga yakin Uhud. Wahshi ya yi nasara wajen kashe Hamza bin Abdul Muttalib. Abin da ya faru kuma wato shine Sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib ya yi shahada a wannan yaki. Hamza ya shiga yaki da ƙarfin hali, ya kashe kafirai da dama, ya yi iya bajintarsa, ya yi iya ƙoƙarinsa a wannan yaki. Bayan Wahshi ya tsire shi, Hindu ta fito tana neman gawarsa, ta farke zuciyarsa, ta yagu wato hantarsa. A wata ruwa aka ce hanta ce, wata ruwa aka ce zuciya ce. A lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kuka sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin kuka irin wannan ba a rayuwarsa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba zan sake ganin masiba kamar wannan ba, lalle wannan musiba ce. Hamza bin Abdul Muttalib an binne shi a nan Uhud a Madina kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya masa sallah, ya kira shi da sunan wato sayyidu shuhada, wato shugaban shahidai. Allahu akbar. Wato in masu albarka mu fuskanci sosai wannan darussa ne daga rayuwar Hamza bin Abdul Muttalib, wato tsayuwa akan gaskiya ko da daɗi ko da wuya, da kuma kare addini wajen yadda ya ba wa addinin nan rayuwarsa, da kuma jarumtaka tare da imani da yi
da kuma wato shahada ita ce wato ƙololuwar daraja a rayuwa. Babu wani abu da ya kai daraja a rayuwar ɗan adam shine ya gama da duniya lafiya. A ce mutum ya mutu a wajen yaƙi, wannan ai wato shine ƙololuwar daraja. Ya hayyu ya qayyumu, ka ba mu ikon aiki da kyawun ayyuka na wannan sahabi mai albarka. Allah ubangiji ya sada mu da su a aljanna firdausi. Allahumma amin ya hayyu ya qayyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.